Assalamu alaikum. Wa alaikum salam malam dade. Malam Ahmad an yi lafiya ibada. Ya kaso shayin nagu. Na ji wani labari mai daɗi a nan layin. Wace bai tambaya nake na kan samu amsa ta gaba. Na duniyar nan na zaga gaba. Suwa irin jahilai ne da ba za su baka amsa ba. Ana saka ga duk gaban nan ba da Kai da ka san komai kawai. Yauwa tambaya nake dan Allah. Alhamdulillah Allah sa ka sani. Na san Jiya wani mutumi da jiya muna cikin zaman a majalisa. Dan kaso shayin. Su sima kuwa ya kasa kan shi fita a guje. Yana kutunsa. Yau kutunsa ina tambaye ka. Ya kasa kanshi. Ya kasa kan shi fita a guje. Bai mutu ba shi yasa ya gudu. A gaban ido na cika kan shuka kuma yankan din sa. Yana mutuwa ko sai fita a guje ce la ilaha illallah. Gaskiya ya kashe kanshi. Ya fita a guje ba. Gaskiya ba zai iya gane wannan tambayar ta ba. Kai ta yi tsauri da. Ina ganin duk wanda ba da ilimi na fita da kai ka san baka mun wannan wahala wa wajen ban amsa amma kai ba ka da kan amsa. Kai. Ya yi tsauri da yawa. Ban da shi tafiya ta ba ka ba amsa ba. Kai ka san makarantun da dai. Ba don ta da kai sai ba ka gana gaba gida. Kokon dare ne mara kuma karshe kawai ke. Ina Ka kawo mun tambayar da tafi karfi na. ni zan baka amsa. To ga mun kasa. Da kasa da bi. Lahi ba ta kuma ta an zai ban da shi kenan ai. Kaga cin na gudu kenan. Dan amfani da nan. Dan amfani da nan. Ban jin da wani zuwa. Dan mare islamiyyar dare.